bayyana wa ayyukan musulmi domin karanta wa musulmi ainihin abin da yake daidai dangane da ainihin karanta wa manzon Allah da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a karanta da su aqida wato domin aqida ilayya ran su zuciya baba babu yadda zaka yi kuma zaka yi aiki kamar da ai da kallon musulmi Allah ba ce babu shakka ba a cikin mutane zuwa ga tauhidi tabbatar da ayyu wa daniyatullah tabbatar da ayyu kare ta Allah subhanahu wa ta'ala babu shakka wani wajibi ne ga umma wato mutane da hakkin su zai sa ayyu ba za ka iya fahimta mecece ayyu wato makin su irin gidan wane da gidan alhaji ga baki daya sunan ana sallah ne a bako da wurin ci ake a cikin gidan Allah ya kare a yau da mu tashi akan hadisi na bakwai bada ce alhabi katana al-awari radiyallahu anhu qal kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila hunain wa dhakara qissa wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man qatala qatilan له عليه بينة فله سلم قالها ثلاث والحديث مالك الأبي كتالة الأنصاري أنا قلت لك عيد الأبي كتالة كما لنا ما لم يسكت سرش الحارث ابن ربيعي الحارث ابن ربيعي من سرش كده مرتب بطيرة دي أبي كتالة يا شارنا وانا سنالك يوانتي لكسي صحابي akwai waɗanda suka shahara ga wasu sunaye waɗanda ainihin wato waɗanda sunaye ya sa asalin sunaye su ga ainihin idan ka zara ka tambayi wato ainihin almajirai ta kai ke masu sa asalin sunaye ba irin su abu katada da kuma ainihin wato abu ayyuban ansari da sauran ainihin sahabbai yawanci daga cikin su suka iske sunan ne wato alƙunnan nasu aka sani amma ba san asalin sunayen nasu ba to wannan abu katada kamar muke bayani asalin mutumin Madina ne yana daga cikin al-ansar kuma abin da ya kwata musakin ba kana fahimta idan aka ce al-ansar ba a nuna mutanen Madina ne ga baki daya a wanda ake kira al-ansar ba ya nuna ga baki daya su ne al-ansar waɗanda ake nuna al-ansar su ne musulmai waɗanda suka musulunta suka yarda da ainihin manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam su ne al-ansar akwai da kyau ba dukkan al-ansar su ne mataimaka kamar ainihin da Allah ya sanar da kai wa akan ainihin Annabi Isa alaihi salam yake fara wa al-Qur'an da ashin sura Safat ko ayatul sura Safat man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahru ansar Allah haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga Makka sai da ya tambaya man ansari ila Allah su waye mata da kina waɗanda za su taimaka min a cikin daukaka kalmar Allah a cikin gudanar da wannan addini waɗanda suka musulunta ne su ne musulmin Madina su ne al-ansar suka ce nahnu ansarullah da ba abin da kyau suka ce mu ne mataimakan Allah mu ne za mu taimaka mun kai musulunci za mu taimake ka da dukiyarmu da karfinmu za mu tsare ka irin tsarewa da za mu yi wa yi da wato irin tsarewa da za mu iya yi wa matayenmu da 'ya'yanmu irin rashin cutar wanda ba za mu yadda a cutar da matayenmu yadda ba za mu yadda a cutar da kabilanmu yadda ba za mu ainihin yadda a cutar da danginmu to irin wannan kariyar da za mu bai wa danginmu da ba ka yi da 'ya'yanmu irin wannan kariyar za mu baka an fahimta da kyau to wannan suka yadda suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wa'annan sunan al-ansar domin idan ka ce mutanen Madina ne gaba ɗaya sunan al-ansar ai akwai kafirai a ciki a wancan lokacin akwai kafirai a ciki akwai yahudu waɗanda suka fi karɓar musulunci a ciki su ma suka kira su al-ansar a'a da ba kiyaye kyau to da ka wannan kenan abin ka tare da al-ansari a kare ka cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila hunain mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ila hunain gazwar hunain yake hunain wanda ainihin wato kabilu wanda suke gagarar ainihin wato ta'if suka ainihin hada kai da wasu kabilu
wato ainihin hawazin da sauran wasu kamar su hada kai wato domin suna kokari ne yadda za su shaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda har ya kai ga labari ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani shirin da aka shirya maka na wannan yaki din cewa ana so a afka muku na wannan yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan labari sai ya kai ga ainihin manzo Allah sai murmushi manzo Allah sai dariya sai yake cewa tabbas lokaci yayi da musulmi zai sarar dukiya kaga yanzu kenan an shirya za a yaki manzo Allah yanzu lokacin da ya kamata manzo Allah ya nazara hankalin sai tashi sai dariya sai ce lokaci yayi da ya kamata musulmi su tada dukiya da ba haka da kyau lokaci yake da ai musulmi za su yi arziki ta wannan hanyar yaki din to haka da kyau to wannan yaki din ta ne zalewa kure da gaske akai wannan ainihin wato Allah ya mubada ainihin kada daga cikin tarihin a baya wanda ainihin musulmai suke ganin cewa suna da yawa wanda sun kai wa yau da ainihin dubu goma sha biyu daga a wanda a yakoki da aka yi a baya musulmai ba su da wannan yawa din sai ga yaki wannan yaki din na ainihin wato kanzo wurai musulmai su kai dubu goma sha ainihin wato dubu goma sha biyu wato wasu ya kwafi dubu ɗaya da kawai suke dubu ɗaya da wani abu wani yakin ma dubu uku ɗaya da wani abu so yanzu za ka kai dubu goma sha biyu da wani abu kai kana ka cewa an yawa shi ne Allah subhanahu wataala yake cewa wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum ya lokaci yakin hunain wato ainihin yawan ku sai kayatar da ku ya rular da ku kuna ganin cewa za ku iya yin wani abu sai Allah subhanahu wataala yawan ku naku sai da iya ainihin kare ku da ko da iya ainihin amfana ku da wani abu ba yabo ko Allah ne ya sa ku kai nasara sai ne kai ga yaki ya kai yaki sai da musulmi su fara gudu wallahi da ba balai ne kai balai sai musulmi su fara gudu sai da aka tabbata daga cikin sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an ce da ku yaki hore sai da kuka juya kuka fara gudu sai ta dai ababan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace manzon Allah bai gudu a wannan yakin ba kuma ina kallon a wannan lokacin wanda ke rike da nizamin dokin manzon Allah shine Abu Sufyan yace yana rike da shi manzon Allah yana kan abin wato alfadarsa yana cewa ana rasulullah la kadi yace wallahi ni manzon Allah ne ba ƙarya nake ba wannan kalmar manzon Allah rike maimaitawa sahabbai suka aini dawo a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saki gamsawa an yi yaki da ba ta yi irin sa ba a cikin gabar kuhure karshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ainihin wato ainihin nasara da ainihin musulmi aka samu ganimar da ba a taba samu a duk wato a duk wani yaki ba yaki ce da aka yi aka samu wadata aka samu arziki wanda mutum daya ya tashi da rakuma kusan dari ina ji mun bayani bayanai wasu a baya to wannan kenan gazar kuhure ne kenan to saboda ainihin mutane da aka haɗu kabilu